gani gobara ce wadda ta fara a gidan mai yau ranar Alhamis da yamma. Gashi nan gidan mai ne gas ya kama da wuta. Gidan man Ewa Shafana ne. Sai dai ƙarfe 5 da wani abu haka. Gidan mai gashi nan yana ta kama kuma babu 'yan kwana-kwana da suke kashewa. Sai mutanen da suke gurin da suke kawo ruwa. Akwai masallaci a kusa da gurin. Wanda masallacin ta nan ne ake samun tankin a gidan man yake. In kun lura ta can za ku ga akwai wanda yake ɗebo ruwa suke kawowa, akwai wanda suke hatsuwa ta saman gidan mu. Wanda suna kusa da gidan ɗan kwana-kwana amma dalilin babu ruwa a gidan ɗan kwana-kwana. Haka wutar ta ce sai dai a zuba yashi da ƙasa ko kuma a ɗebo ruwa a masallacin a kawo. To a gaskiya wannan babbar jarabawa ce a gare mu ɗan uwa musulmi da dukkan ɗaukacin al'ummar Najeriya. Gobara irin wannan a ce babu 'yan kwana-kwana. Gashi gidan man Allah ya taimaka ba ta taɓa gidan man ba, mota ce kawai take ci a ta can. Kuma da a ce fetur ne gaba ɗaya sai ta kama gurin. Mutane suna kallo babu yadda za a yi, ba taimakon da za a iya. Gaskiya wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Allah ka iya mana, ka kare mu daga shiga wuta, ka tsare mu da kowace irin wuta. Iya wannan wutan ma ta ishi mutum ishara. Ka duba yadda wutar take ci. Wuta ce wannan ganga take ci ga al'umma nan. Mutane suna kallo. Kowa ba yadda za ka iya. Ga gidan man kuma babba ne a garin. Wanda su ne gidan man da suke ba da mai haddare. Allah ya ɗora bawan Allah mai gidan man nan jarabawa. Ni da 'yan uwa ina son in ji hankalinmu da wannan. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Dan Allah ne kaɗai ya san wannan me yake nufi da yin haka. Allah ka iya mana, Allah ka iya mana. Gaskiya ne ga mutane nan suna ta kallo babu yadda za a yi a taimaka. Ga wasu can suna kawo ruwa ta saman tanki, ga su can kun kula da can sama. Wannan gobara tun ƙarfe 4 take ci sai da ta kai dare wajen sallar isha tana ci. Me aka je yi ce amma shi ne ake gudun nan wai sakamakon babu ruwa shi ne ba a kawo ba. Gidan man dai gashi nan har yanzu dai wutar tana ci. Al'umma kuma musulmi a kiyaye da Allah. Tsautsayi ne wannan, Allah ya mayar mai. Gaskiya gashi nan dan Allah ku duba ku ga yadda wutan nan take. Ima na yi mamakin wuta ba sun isa ma su je kusa da wannan tanka haka. Sami wa wannan aka ce fa mai ne ba mu. Suna ta zuwa can Nan bedir ne. a kawo kayan agaji. Da babbar gobara ce wannan, in aka bar ta za ta iya taɓa man da yake ƙasa. Dan akwai fetur a ƙasa, wannan gas ake zuba. Gas ne shi daɗewa yake yana ci. Kuma shi fetur babban abu ne, in ya kama zai iya cinye komai na gurin. Fetur yana nan za ka ci Sauran gidajen da suke kusa da su. babu motoci ba sa bisa garin nan. Akwai mana. Ya ba da yake ban haushi kenan da wannan. Can gobaran ma ya da gurin ya gaji da ci. Ya mutu da kanshi ana kakkashewa. Allah ya samu dace. Ai babbar gobara da na taɓa. Ku danna subscribe kana ku danna mana ƙararrawa ta yadda za mu sanar muku da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu. Akwai TV, ta ku ce, mun gode, masoya.
sannan ku yi mana share. Mun gode da kallon wannan tasha mai albarka.